kuwa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qila thawabu, wasu kuma suka ce a ladan Allah subhanahu wa ta'ala, wannan bai'an da suka yi na kowa ya yi alkawari ko jininsa ko sai na Uthman ya dawo, to ladan wannan niyan Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatar musu da shi. Wa qila minnatahu, wasu kuma suka ce aminnansa ma'ana kyautansa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qila aqduhu, wasu kuma suka ce aqdinsa ma'ana Allah ya haɗa wannan mubaya'an tare da su, shi zai jagoranci wannan abin. Wa hadhihi isti'aratun wa tanjisun fil kalam, wannan isti'ara ne da kuma tajnis. An san jinas, akwai jinas tam, akwai kuma gairu tam. Malaman balaga dai duk za su gani. Akwai malamin akwai da suke kanta balaga nan babu ko Allah ya kai. Wata aqidul aqdi bai'ati, kuma da karfafawa na kulla wannan bai'an tasu ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa azmi sha'anil mubayi'i, da kuma girman sha'anin wannan mai mubayi'an matan sayyidina Rasulullahi. Ya dora hannunsa, kowa ya doddoro, to sayyidina Usman bayan sai ya dora hannun hagu ya ce wannan hazi li Usman, wannan na sayyidina Usman ne radiyallahu anhu. Annabi Muhammad ya ce hannunsa na sani, ai ya ishe ka ko? Sai na kuma ga wanda zai ce ni kai ne ni, kamar irin su sayyidina Ali karamallahu wajahu ko wannan kamar hajja tafi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana, ko jinna Ali ya shiga kansa. Kowa yana samun daidai rabon da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsada a jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai samu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani kuma sai ya dauko kamanninsa kamar irin su Haris, an uwansa shi ne, shi ma kana ganin sa kaga Annabi Muhammad kamansa kawai. Su kuma sai da tuna Fatima sai suka dauke komai hayyin mamma. Qad yakunu hada qawluhu ta'ala falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ba kashe su ba, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya kashe su. Mama mai ta iza mai ta walakin Allah hama, baka yi jifa ba lokacin da kai jifa, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya yi jifa. Annabi Muhammad ne bai yi jifa. An sani yakin Badar, yaƙi ya rantse an rasa ya za a yi, mutum 313 ga kafirai da yawa sun taron masu wajen 1000 da wani abu. Sai Annabi Muhammad ya shiga cikin haima, aka yi sallah, ya fito ya ga abin ya ba zai yi ba dai a hankalce dai a ce waɗannan mun gama da su. Sai ya dinsu ƙasa a hannun shi, sai ya watsa ya ce shahatul wujuh. To da ya watsa ba wanda a cikin waɗannan kafiran idanunsa bai rufe ba. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce lokacin da kai jiban nan ba kai ba, mu muka yi jifa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga komai sha'anin sa na Allah subhanahu wa ta'ala ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokaci yayi. Ai ba ka zo da wuri. To mu tsaya a nan. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم والسبب ناصر الحق بالحج والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إلهنا نزعت فيك وجعلنا بها في دائرة عنايتك ونفعت أنسك ويرفعنا بها إلى سماء حفظك ورعايتك وأطفأت نورك تعصمنا بها والمنتمين إلينا من جور الجائرين ومكر الماكرين وظلم الظالمين ونفخة الحسرة الغادرين وطغيان البغاة المتربصين وشماتة الأعداء القائلين ومن شر الخلائق أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا الخميس 24 watan Ramadan idan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442 cikin karatunmu na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na Al-Qadi Iyad, wanda muna cikin fasali na wanda yake bayanin karamomin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suratul Fatih ta kunsa, da mun karanta daga farkon suwar inna fatana laka fatan mubinan liyakfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Mun faɗi sanadiyan saukan ayan sababin nuzul ɗinta, wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun je za su yi umra yan garin Makka suka tare su da wasu samu sun yi ba, har suka dawo da wani abu na ɓaci rai a cikin zuciyarsu. To sai Allah subhanahu wata'ala dan ya tasliyan sayyidina Rasulullahi, an sani ko da yaushe Allah subhanahu wata'ala baya san ɓacin ran masoyinsa watan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da aka saukan masa da inna fatana laka fatan mubinan liyakfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. To sai wasu daga cikin sahabbansa suka ce ya Rasulullahi, to kai an gama ta taka an kwantar ma da ranka, to mu ya namu. To ba su gama rufe bakin su ba, Allah subhanahu wataala ya saukar da aya a cikin suratul Fatih din state liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa yukaffiru anhum sayyi'atihim wa kana dhalika inda Allahi fawzan aziman. To kaga an kwantar musu da hankalinsu, dan haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an sani duk yakin da yayi difa'i yayi, da rigima ya so ai ta karfi da yaji sai ya shiga a garin Makka, wanda sayyidina Umar a lokacin yana ce masa ya Rasulullahi, ba kai yi mafarki kace za mu shiga garin Makka ba? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya masa, to na gaya maka shekaran da za mu shiga. Sai na Umar ya daɗa zagayawa ya tambayi sai na Abubakar ya ba shi ansa irin ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To litu'minu billahi wa rasulihi. Yau za mu karanta ayan litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'adhiruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Litu'minu billahi, ku yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala da annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An sani imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da an yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, imanin mutum bai cika ba. Ko ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ko man yuti'i rasula faqad ata Allah wa man yushaqqi Allah wa rasulahu innal ladina yu'duna Allah wal ladina yu'duna Allah wa rasulahu la'anahumullah. Komai idan an yi wa Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama aka ma, komai idan an yi wa annabi Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala aka yi wa. Dan annabi Muhammad shi ba shi da komai nashi, ko da wani abin aka yi masa, Allah subhanahu wa ta'ala shi yake shiga gaba ya ba da ansa ya kare shi sallallahu alaihi wa sallama.
da ku yi imani da Allah da annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, kuma ku ji tauƙirinsa, ku ji nauyinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa tuwaqqiruhu, haka na ku girmama shi. To kun ga duka waɗannan dama'ir ɗin kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka koma. Wa tusabbihu bukratan wa asila, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ataf da waw, wa tusabbihu, ku yi tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, safe da yamma. Shi yasa kamar yanayin ɗariƙunmu na sufaye za ka ga an ce a yi istighfari da safe, da yamma ma a yi, idan an zo wazifa ma a yi. Ka tashi da safe ba ka yi saƙon komai ba, an ce ka yi istighfari, kamar ka yi wa zuciyarka laminating ne, ka sa mata leda, wanda ko da ka yi zunubin zai gangare ne, ba zai hau kan zuciyan ba. Hikiman sufaye kenan. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala a yi masa tasbihi bukuratan wa asilan, safe da maraice. Hada raji'un ila Allah wa tusabbihuhu ila Allah ta'ala, wannan ya koma a damiyan wa tusabbihu dinnan zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Dan haka idan addu'a ne, Allah subhanahu wa ta'ala yana sawa annabi Muhammad ya yi wa sahabbansa idan sun aikata wani aiki da Allah subhanahu wata'ala ya ce aiko, wa aqimus salata wa atuz zakata, to idan sun kawo zakkan, kai ya rasulullahi da kanka ka yi musu addu'a dan ta zama taushin rai ne a kansu. Khudh min amwalihim sadaqatan tutayyiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Idan haka wannan wa tusabbihu din kan Allah subhanahu wata'ala ya koma, ba kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. قال ابن عطاء يفعل جمع للنبي صلى الله عليه وآله وسلم في هذه السورة نعم مختلفة من الفتح المبين. أن تترى النبي صلى الله عليه وآله وسلم أتكلم عن سورة إنا فتحنا لك فتحا مبينا أتزوى الأرشنتا نعمومي مبنبنتا daga fatayi bayyananne. An sani wannan umra ta Hudaybiya din nan, ai hijira tana shekara 5 aka yi ta. To a shekara da ta zagayo, kaga shekara ta 6 daga hijira kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a wannan shekaran yayi fatu Makkata, wanda babu abin da ya fi shige mashi gaba irin ya kwaci wannan garin nashi. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ga masa inna fatahna laka fatahan mubinan hadda kan sifanta abin dan tawkid. Wayya min a'lamil ijabati, wannan yana daga cikin mafi girmamawan ko mafi bayyanawan amsa addu'an sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wal maghfirati, da gafaran da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa annabi Muhammad. An sani annabi Muhammad bai taɓa yin sabo ba sallallahu alaihi wa sallama, kuma tun kafin a aiko shi da bayan wafatinsa, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yabe masa zunubansa na baya ma da na gaba sallallahu alaihi wa sallama. Wa tamamin ni'mati, da cikin ni'ima, wayya min a'lamin iktisas, wannan cikin ni'iman yana daga cikin babban bayyanawan hususiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wal hidayati wayya min a'lamil wilayati, hakana da shiryantawan da yayi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ko annabi Muhammad din ya zama shari'a ga al'umma gaba daya sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wanda duk abin da za a yi ba za su shiri ba, dama Allah subhanahu wataala ya riga ya sa ba su da hazzi a cikin rahmansa, ya riga ya fitar da su. Duk kiran da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama zai masu,
da damuwan da zai su shigo addinin musulunci ba za su shigo ba, saboda Allah subhanahu wataala bai sa hazzin su a cikin wannan addinin musulunci ba, kamar irin su Abu Lahab. Kaga da Allah subhanahu wataala ya tsine mashi, bai ba da hanyar da zai sa ya zo ya ce ya tuba ba. Al-maghfiratu tab'i'atun min al-uyub, wannan gafaran baranta ne daga aibobi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba shi da wani aibi. Kulikta mubayi'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u sallallahu alaihi wa sallam. Wa tamamun ni'mati, da cikin ni'ma iblahu darajatil kamila, na isan daraja cikakkiya sallallahu alaihi wa sallama da Allah subhanahu wa ta'ala ya mashi. Wal hidayatu, da shari'a, wa hiya da'watu ila al-mushahadati, shine kira zuwa ga mushahadan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yayi zance da Annabi Muhammad fa wa ila abdi ma auha ko cikin suratul najm. Qala Ja'far ibn Muhammad, Ja'far ibn Muhammad ya faɗa, min tamami ni'mati alaihi, yana daga cikin ni'iman da Allah subhanahu wata'ala ya yi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, an ja'alahu habibahu, ya sanya shi masoyinsa. Ko qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ko idan har kun kasance kuna son Allah subhanahu wata'ala, to ku bi ni. Ai ba ta yanda za a yi abu mutum ba tare da ana son sa ba, kuma duk wani ɗabi'u da zai sa a so wani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ai ya tara su. Ko wani zaka ga ya ce ina son wani ne kawai idan ya ganni wani mun murmushi ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sahabbansa, kamar yadda Nu'man ibn Bashir yake faɗa, ba ma gane wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi so. Kuma kyauta tana sawa mutum ya so wanda yake yi masa kyautar. To don haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dukkanin motsinsa, duk wanda ya gan shi zai ji wannan abin lallai abin so ne, abin a zauna da shi ne, sallallahu alaihi wa sallama. Wa aqsama bi hayati, kuma ya rantse da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shine a al'amruka innahum lafi safatihim ya'mahun, ko na kissan mutanen Annabi Alo. Na rantse da rayuwanka ya Rasulullah. Wa nasaka bi shara'i'a ghairi, kuma ya shafe dukkanin wasu shari'o'i da zuwan shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duk wata shari'a da ake, idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo, to za a ajiye ta, dan alƙawari ne Allah subhanahu wata'ala ya ga ya dauka. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu qala aqartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. To dan haka idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ga ya zo, to dukkanin shari'ansa ta shafi wannan shari'an ta annabawan. Ko ga sayyidina Umar ba cewa ya dogara da attauran ba, a daukan wata sahifa yayi a cikin attauran tana ta bashi mamaki, amma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya gani, sai yake gaya masa law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. To wannan goge ka adda wannan attauran take yi. Da Annabi Musa shi kansa yana raye, babu abin da zai wadatar da shi ga kubuta a wajen Allah subhanahu wata'ala kamar bina. Dole shi ma bina zai zo yayi. Annabi Isa shi kansa ai da yazo sai da ya ba al'ummansa labari, an aiko ni, idan ina cikin isar da wannan sakon, idan wannan mai sunan ya zo watan Ahmad, to za mu ajiye da ni da ku mu bi shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashshiran bi rasulin ya'ti min ba'di yasmuhu Ahmad. Ko
to don haka shari'an annabi sallallahu alaihi wa sallama tana shafe dukkanin shari'o'i. Akwai wani mas'ala a cikin mazhaban malikiya, shar'u man qablana shar'un lana. Shi wannan shar'u man qablana shar'un lana dinnan, idan an rasa hukunci a cikin alqur'ani, an rasa a cikin hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to ana iya aro wannan abin da aka yi wa banu Isra'ila irin wannan hukuncin. Kaga ai ayan sata ai ba annabi Muhammad aka saukarwa da ita ba. A cikin irin kisan so annabi Musa ne, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasabana kalam min Allah, ko ai su suke yanke hannun ko, da irin inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Duk da irin wayannan, da irin ayan rajum ko an sani ayin bayahude da wata bayahudiya sun yi zina, dukansu musanai ne, ma'ana suna da aure. An sani masu aure idan suka yi zina ai jifa ne, ko la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihda salasin at-tayyibu dhani, ko to jefe su za a yi. Suka zo wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, menene hukuncin su? To sai ya sa su ɗauko daga cikin littafin su a duba. Ana cikin duba, wani daga cikin yahudawan da aka zo kan hukuncin sai ya rufe hannunsa, sai Abdullahi bin Salami ya sashi ya canye. To rajum ba shari'an mu bane, shari'an annabi Musa ne. Idan haka, idan an rasa hukunci a cikin alkur'ani, an rasa a cikin hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to ana iya komawa a shar'u man qablana shar'un lana dinnan. An fahimta wannan matsala? Masha Allah. Malaman usul fiqh ana wa ajabihi ila al-mahalli al-a'la. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mi'raji da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama zuwa waje madaukaki. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kunga ba kaman na annabi Musa, wa kallama Allah Musa takliman ba ko, da ya roki shi ga Allah subhanahu wataala, gashi shi a ƙasa ne, amma Allah subhanahu wataala ya sa ya tsaya ya kalli wannan dutsen. Idan har wannan dutsen bai tarwatse ba, to zai iya ganin Allah subhanahu wataala. Amma shi annabi Muhammad kacukan aka ɗauke shi aka tafi saman da shi, aka gana da shi, kuma aka ƙi faɗar abin da aka gana da shi din. Amma su annabi Musa idan an yi yan sai an faɗi ga abin da aka yi, ko irin su annabi Yunus su ma an yi munajatin da su kuma a can ƙasa ma aka yi. wa zannuni idza ba mughadiban fa zanna Allah naqdir alaihi wa nada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanak. Amma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sama aka yi da shi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya ga Allah subhanahu wa ta'ala da idansa, wanda yake rayuwa da shi a nan duniya da jikinsa gaba ɗaya sallallahu alaihi wa sallama. A bau haƙan da ainin wa suratin wa kullun suwa hada wa ra'i sallallahu alaihi wa sallama. hafizahu fil mi'raji hatta ma zagal basar wa ma qada. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala akwai gyara, wa hafizahu din na ga wasali kasas kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi a wannan mi'rajin, ya kare shi har idansa ma zagal basar wa ma qada, har idansa bai karkata ga abin da aka rinka nuna masa ba, saboda inda aka kai shi ba irin abin da ya saba gani a nan duniya bane ba. Ai mutum yana iya zama kaman wanda bai waye ba sosai, misali a ɗauke shi a kai shi irin gidaje masu kyau wanda bai taba gani bai ta kalle. To annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da aka tafi da shi, ba inda idansa ya karkata face inda Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya kalla. Shine ma zagal basar wa ma daga,
kuma haka na zuciyarsa ba ta ƙaryata abin da ya gani ba wai irin na gani a mafarki ba ne ba in tashi daga bacci in dinga tunanin haka ne ko ba haka ba ne, na tashi sama na yi tafiya a sama, kaga ai zuciya ba za ta yadda da wannan ba. To shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam duk abin da ya aikata a wannan Isra da Mi'raj din shi dukkaninsu zuciyarsa ba ta ƙaryata abin da ya gani ba, kuma idanuwansa ba su karkata zuwa abin da ba shi aka so ya kalla din ba. Wanda a Isra'i da Mi'raj annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya shiga aljanna, ya shiga wuta, ya ga dukkanin abubuwan da za a yi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ko da ma ba a Isra'i da Mi'raj ba annabi Muhammad ai yana faɗa a cikin hadisan Bukhari gaba ɗaya, an ga yana yin sallah sai ya dawo da baya. Da aka gama idan da sallah sai suke tambaya sai ya Rasulullahi ya muka ga ka dawo da baya, ya ce wallahi wuta aka bujiro min da ita, dukkanin abin da ake yi a ciki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gani. Wani lokacin kuma ana sallah za a ga ya yi gaba, shi ma a tambaye shi ya ce aljanna aka kusato min da ita na ganta, na miƙa nuna ne da ɗan tsinko yan itaciyan cikinta, da na tsinko an dasa har a tashi kiyama ba sa a daina ci ba sallallahu alaihi wa sallama. To yana duniya ma wannan, ina ga wanda aka jahaza shi kafin a yi Isra'i da Mi'rajin, aka yi tsaga ƙirjinsa sallallahu alaihi wa sallama, aka tafi da shi ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zancen Allah subhanahu wa ta'ala bai bari ma kowa ya ji saboda zancen masoyi ne da masoyinsa. Sai dai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu aljanna, duk da za mu ga abin da ya kuma abin da za mu nema a bayyana mana zancen da aka yi, har ganin Allah subhanahu wa ta'ala din za a yi. Wa ridwanu min Allah akbar. Allah ya kai mu, ya sa mu yi samu jiwa da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ba'athahu ila al-ahbari wal aswadi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi zuwa ga jajaye, ma'ana larabawa da baƙaƙe. Shi annabi Muhammad gaba ɗaya ga mutanen duniya aka aiko shi, sabanin annabawa za ka ga wani iya unguwarsu ne, wani iya garinsu ne aka aiko shi. To annabi Muhammad shi gaba ɗaya ne aka aiko shi ga al'umma gaba ɗaya sallallahu alaihi wa sallam. Wa lahu wa li ummati al-ganaim, kuma aka halasta masa da al'ummansa ganima. Annabawan baya gaba ɗaya ba a cin ganima kamar yadda muka yi bayani a karatunmu na shekaran jiya, sai dai idan an same ta an tara, to idan har Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan yaƙi, kuma ba a samu wani yayi gulul a cikin wannan ganiman ba, to wuta za ta sauko daga sama ne ta cinye ta, to yaƙin ya karu. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama an halasta masa ganima da shi da sahabbansa. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin yadda ma za a raba ta. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa li rasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jama'an sallallahu alaihi wa sallam. Wa ja'alahu shafi'an mushaffa'an, kuma an sanya ci mai ceto mai cetarwa sallallahu alaihi wa sallam. Shi zai yi ceto, zai ceci wanda alul kaba'ir ne, suna da manya-manyan zunubai sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka duk wanda bai yi imani da annabi Muhammad zai yi ceto ba, to kada ma ya sa zai samu ceton. Dan annabi Muhammad da kansa an yana fada, lan yudkhila ahadakumul jannata amalu, ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. To don haka da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma an sani ai duk abin da annabi Muhammad zai faɗa, ko ba a cikin alƙur'ani ba ne, hadisi ne. Ko utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu, an kamin alƙur'ani, ana saukan min da alƙur'ani da kamansa kuma, ma'ana hadisi. To don haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ai ya faɗa shafa'ati yawmal qiyamati haqqun wa man lam yu'minu biha lam yakun min ahliha sallallahu alaihi wa sallama. Su kuma wanda suke kafa hujjan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba zai yi ceto ba, a'a sun kalla ayoyi ne amma sun matse kwakwalensu a iya wannan ayoyi, irin su kullillahi shafa'atu jami'a lahu mulku samawati wal ardi summa ilayhi turja'un. Ko
wannan kawai ka faɗa ya ceto gaba ɗaya ga Allah subhanahu wata'ala ne, to ai ba su sani ba ko sun manta ai kayan Allah na annabi Muhammad ko hatta idan mutum ya yi zunubi bai bi ta annabi Muhammad ba ai Allah subhanahu wata'ala aka yi ce ba zai karɓa ba ko ja'uka fastaghfirullaha fala wa rabbika la yu'minu ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. To dan haka Allah subhanahu wata'ala annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama zai yi ceto, ni da kai ma idan Allah subhanahu wata'ala ya sa mun shiga aljanna za mu yi ceto. Idan an shiga aljanna ai wani zai waiwaya ya ga biga dan uwan abokin karatun sa bawal iyadu billahi kada Allah ma ya kaddara zai ce ya Allah ai ban ga wani a cikin aljanna nan bai ce ai yana wuta, to ka je dan dadan ka kai dan aljanna ne ka je ka ceto shi. To ina ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, dan haka lallai annabi Muhammad zai yi ceto, kuma cetonsa duk ya faɗa mana irin abubuwan da mutum zai iya samu wannan ceton ko idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu misla ma yaqulu thumma sallu alayya thumma sallu Allah liyal wasilata fa innaha manzilatan yawmal qiyamati la tanbaghi li 'abdin min ibadillahi arju an akuna ana huwa. Idan an gama kiran sallah Allahumma bazi da'wati tama zuwa ƙarshe din nan, to idan ka roƙa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wasila da fadila din nan, to ya ce cetonsa yana cetonka yana kansa, lallai ranar alkiyama zai cece ka. To kuma ka gani ga wani hanyoyi wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da yawa yana faɗa, ana wa kafilul yatima ka hataini, ni da mai ɗaukan nauyin maraya kamar wannan hannun ne a cikin aljanna, gani gashi zai samu jiwaɗina. don haka akwai falaloli wanda za su kusantar da mutum ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma har a samu cetonsa. Allah ya ba mu cetonsa sallallahu alaihi wa sallam. wa sayyida waladi adama, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a shugaban ƴaƴan annabi Adam ko ana sayyidu waladi adama wala fakhar sallallahu alaihi wa alihi wasallam. wa qala dhikruhu bi dhikri, ya raba ambatan annabi Muhammad da ambatansa. la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. wa yudahu bi yudahu, da yaddansa da yaddan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. wallahu wa rasuluhu haqqu an yauduhu in kanu mu'minina. kaga idan annabi Muhammad bai yadda da kai ba, to Allah ma bai yadda da kai ba sallallahu alaihi wa sallam. waja'alahu ahada rukunai tauhid, kuma ya sanya shi ɗaya daga cikin rukunin tauhid. idan ka ce la ilaha illallah, imaninka bai cika ba, ko kalman cika musuluncin ka bai yi ba, sai ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. kuma qala, sannan ya faɗa, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. wadannan da suka yi maka mubaya'a ba kowa suka yi wa mubaya'a ba face Allah subhanahu wa ta'ala. annabi Muhammad ba aka yi wa mubaya'a, amma ya ce Allah aka yi wa, saboda shi wakilin Allah subhanahu wa ta'ala ne. don haka a kowane ƙarni ana samun wanda yake hawa kilafan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai iya kallonsa ya ƙi yi wa mutane abinda suka yi na sakamakon saba masa da suka yi, kamar yi fushi da su. misali kamar irin bayan Allah nan wanda annabi Muhammad yana faɗa, inna Allah ta'ala la yab'athu ala asmi'ati kulli sanatin man yujaddidu li hadhihi al-ummati amra diniha. ko Allah subhanahu wa ta'ala duk ƙarni yana aiko wanda zai yi wa wannan al'umman tajdidi. malamai da yawa kowa yana yin ijtihadin sa, a ce a ƙarni na kaza wane ne, kamar bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya tafi a ƙarni na biyu ana cewa Umar bin Abdul Aziz, a ƙarni na uku kowa ya ce wannan ne. to Allah subhanahu wa ta'ala shine dai mafi sanin wanda zai yi tajdidin nan. a zahiri dai an san wa'anda idan an yi ittifaqi a wannan
duniya ta addinin musulunci babu kamar su. To shi yasa zaka ga wasu suna cewa mujaddidiwa ne, kamar zamanin mu ne yanzu ai a duniyar ilimi da wahala a samu kamar Maulana Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini ko to za a iya ce masa mujaddidi na karni na 14. to dan haka Allah subhanahu wataala yana yin tajdidi a hannunsu ne, ya kimsa musu ilimin da su kansu ba su san ta yaya ya shiga kansu ba, saboda ɗaukan wannan nauyin na addinin musulunci. yani bai'atar Ridwan, wannan bai'atar Ridwan din ta lokacin da Sayyidina Usman ya shiga garin Makka, an sani aka zo ana ta yi kuwa ana cewa an kashe Usman, an kashe shi. To shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya sa hannunsa kowa ya zo ya yi mubaya akan lallai sai an bi jinin Sayyidina Usman. To shine wannan mubayan da aka yi, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, ai innama yubayi'una Allah bai'atihim iyyaka yadullahi fawqa aydihim, ai wa'inda suka yi wa Allah mubaya'a, suka yi maka mubaya'a kai kanka ya Rasulullah, to yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana kan hannayensu. Yuridu indal bai'ati, yana nufin wannan bai'a ta Aqaba din. Qila quwwatullah, yadullahi dinnan quwwatullah, ai karfin Allah yana tare da su, sun yi mubaya'a ne da karfin Allah subhanahu wataala, ba hannun asayi ba kamar yadda mujassima suke fassara ba ko